ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ba mu ce za mu baiwa kowane ɗan Nijeriya 30,000 ba cewar gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ta karyata labarin da ke yawo wai gwamnati za ta baiwa kowane ɗan Nijeriya 30,000 saboda cutar coronavirus. Wani shafi ne dai ya ce za a yi amfani da lambobin BVN wajen bayar da kuɗin wai kamar yadda Femi Adesina mai magana da yawun shugaban ƙasa ya bayyana. Shafin ya kara da cewa wai wannan kuɗi za a baiwa 'yan Nijeriya ne don su sayi kayan abinci saboda zaman gida da ake akan cutar coronavirus. Sai dai sakon da shafin da ke bayar da bayanai akan cutar coronavirus na gwamnatin tarayya ya fitar ya ce wannan labarin ba shi da tushe ballantana makama. Ci gaba da kasancewa da tashan Sauran Nishadi domin samun labaran duniya a koda yaushe.